Yeah, come on, let's go, Mr. DJ. Yeah, an gayu, banzai ne, na gode. To, murna muke ayyu manya har da kankanan Muhammadu Yusuf a ce yau dai zai masu kujera. Mu murna muke ayyu manya har da kankanan Muhammadu Yusuf a ce yau dai zai ba da kujera. Gidan kudan asara kaga dan macijiya ne sara zai kai ya noke an tumari ka sai a shirya domin kwanan ku sai furansa daga kasar uwa uba ce mulkin kaddara amma ba sai a daina domin ba za ku je Faransa kudin kasa da kun ka dauka sai ku je ko za su ba ku